Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu haka, yau muna da wani interview tsakaninmu da Hamisu Breaker, Umar M Sharif da kuma mai gidana Abali. Da yake da duk masu gidana ne. Koya. Kai mutumi na, ina so da farko dai ka fara ba mu sunanka. Saboda akan ka ne za mu fara interview namu. Sunana Adam Abdullahi Adam. So yayi kyau. Mutumi na, kai fa sunan naka? Sunana Hamisu Sa'id Yusuf. Oga Umar M Sharif, barkan ka dai. Oga Abali, ina so in tambaye ka, a wani gari ne aka haife ka? A nan garin Kano aka Sintulo ne. Ina so in tambaye ka, me burin ka nan gaba? Ni buri na da kawai zama director. Oke, su masha Allah, in tambaye ka, kana da aure shin ko kuwa baka da shi? Aure, to ba aure kawai dai Ya ne Hamisu Breaker, wai na ji irin jita-jita na mutane haka an ce wai kana shaye-shaye, shin da gaske ne kuwa? Da ni ina tunani zan yi faranta masu yana rai ko kuma me zan sha. Kai ka yana so in tambaye ka, wannan gashin da ke kanka, zuwa yaushe kake gani za ka yi aski shi? Wannan gashin na riga da na saba da shi. Zuwa yaushe kenan kake gani za ka yi aski shi? Amma ni ma ina jin kamar na kusa aske kaina tas kwanan nan. Umar M Sharif ya huta, ina so in tambaye ka, an ce ka yi karatu sosai ko za ka iya taɓa mana wani abu daga ciki koya? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kai, da gida Umar, wannan muryar sai ka ce a Saudiya. Ok, ina jinka, ina jinka. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Ka haddace Alƙur'ani ko? na haddace abin da na haddace ba haddace alkur'ani duka ba. Ka haddace da yawa ko? Akwai wasu 'yan izuzzuka a kaina. To, ya karatun zamanin kuma fa? Ana yin shi ko waka? Karatun zamani ina yi, ina karanta political science. To, kai aure, sai yaushe za ka yi aure, na dawo kanka. Aure, to ba aure kawai dai Kana nufin cewa har yanzu lokaci bai ba kenan? Allah ya kawo lokaci za a gazan shi aure da mutuwa nuna mahalicci ne rana. Amma kana da budurwa ko? Budurwa to da budurwa dai gwara dula amma Me kake nufi kenan? ana nan tabi an fara gargara ka gane. To, yaushe za a yi auren kenan? Nan ba da jama'a ba zan ma gayyace ku. Hamisu Breaker, me ya fi sa ka farin ciki ne? Abin da ya fi sa ni farin ciki shine masoyana gaskiya. To, in tambaye ka, me ya fi faranta maka rai kuma a gida? Inda nake ganin suna goyon bayana, wani abin yana matuƙar faranta min rai sosai. Umar M Sharif, ina so in tambaye ka, me yasa ka fara waka ne? Sanadi na soyayya na tsinci kaina a wannan lokaci. To me ya faru? To abin da ya faru shine akwai wata baiwar Allah da na gani ina son ta. To ya yi kyau, ina so in ji. To waƙar ne gaskiya wani abin da zai baka mamaki shine har yau dinnan da muke wannan maganar da kai ban rera waƙar a studio ba. Za ka yi rera yawon waƙar da ka fara yi ta farko da ka fara waƙa? Ina cewa ne ya ke mai soyiyata, ke ce a zuciyata, ke ce farar watata, mai haska zuciyata. Oke, su masha Allah. Assalamu alaikum. To kamar yadda kuka gani haka, wannan interview da muka yi a tsakanin Hamisu Breaker, Umar M Sharif da kuma Abali da kuma naku Yusuf babban yaro. Ku biyo mu kashi na biyu, insha Allah za ku ji karashin yanda muka kaya tsakaninmu da wannan jaruman namu da muke tare da su. Insha Allah daga naku Yusuf babban yaro. Ina gaida ku.